Assalamu alaikum everyone, barkanmu da warhaka, sunana Maryam. Alhamdulillah. Yau Allah ya kawo mu 20 ko kuma in ce 30 daidai ga watan March 2024 wanda ya yi daidai ga 20 za mu ɗau azumi na 20 ga wata a wannan shekara ta musulunci ta shekara ta 1445. Ga dai Ramadana ya zo ƙarshe, so muna roƙon Allah Ubangiji mai rahama mai jin ƙai ya taimake mu, ya ba mu lafiya, ya ƙara mana imani, ya ba mu lafiyar jikinmu. Marasa lafiya na gida da na asibiti Allah ya ba su lafiya, Allah kuma ya ba mu ikon dagewa cikin wannan goma ƙarshe mu roƙa mu yi ibada sosai, Allah kuma ya ba mu ikon dacewa da daren Lailatul Qadr sannan Allah ya anshi ibadunmu. Muna roƙon Allah da ya taimake mu, ya taimaki ƙasarmu da duk ƙasashen musulmai baki ɗaya. Farashin da ya tashi Allah ya sauko da shi, sannan kuma muna addu'a Allah ya taimake mu, ya haɗa mu da shuwagabanni na gari waɗanda za su riƙa tausayin mu ba waɗanda za su riƙa tausayin aljihunsu ba. Allah ya taimake mu, Allah kuma ya taimaki zuri'armu, ya tsare mu, ya dubi bayanmu, sannan muna roƙon Allah ya kyautata ƙarshenmu idan ajalinmu ya taho. Allah ya ba mu ikon yawan ambatonsa da yawan istighfari, sannan ya gafarta mana kurakuranmu baki ɗaya. To alhamdulillah, yau abin da zan yi magana a kan shi ne yanda za ka yi running Google Ads. Sannan kuma kun san cewa idan za ka yi running Google Ads mafi yawanci kana da buƙatar ka yi using dala ne. Sannan a Najeriya idan dai aka ce ka yi using dala to kenan abin yana da tsada. Tunda dai dala yanzu tsada gare ta. Da kamar yadda muka sani dala tana 100, misali mu ce shekara ɗaya baya dala tana a black market ma ina ga za ka same ta 700. So amma yanzu dala tana, ban san yau ko farashin ta nawa ba da jiya, amma ga shekaran jiya dala tana 1,400 da wani abu a black market kenan idan za ka yi using da virtual card. So amma yanzu insha Allah zan nuna muku yadda za ku yi running Google Ads da NAIRA. Kuɗin ku na NAIRA, sannan kuma ku yi setting price ɗin da kuke so, ko idan website ne za ku yi neman ma traffic, idan application ne za ku neman ma traffic za ku yi setting price ɗin da kuke so kuma da NAIRA kuma za ku yi wannan running Google Ads ɗin ya tafi successful ba tare da an bi ta bayan gida ba ko wani abu. So da fari ga link nan da zan yi pasting, zan ajiye muku shi a description below insha Allah, sai ka yi loading. Kamar yadda kuke gani ga inda za ku yi creating account nan ga yana an sa get started, sai ka sa name ɗinka nan, ka sa last name, ka sa email address, ka sa phone number. So da ka sa za ka tafi next step. So haka za ka yi ta yi har ka yi register. Yanzu already ina da account ba zan ƙara yin wata register ba, amma registration ɗin kusan ba wahala gare shi ba. Kamar yadda kuke gani nan sun ce switch your ad spend from USSD to NAIRA. So daga nan yanzu ni zan yi login. Tunda already ina da shi, idan na yi login zan muku bayanin abubuwan da za ku gani kafin ku zo dashboard ɗin insha Allah. Yanzu dai idan ka gama register kun ga page 1 of 2 ne, na idan ka yi za a tura maka da confirmation ko kuma in ce verification link a email ɗinka. So idan ka yi verifying zai ɗauko ka ya maido ka browser ɗin ko kuma ya yi using da browser Gmail ɗinka, sai ka sanya password ɗinka, idan ka sanya za ka yi login lafiya lau kenan ka gama creating account. So idan ka shiga, bari in yi login. So idan kuka shiga ba wannan page ɗin za ku gani direct ba, za kuna da buƙatar ku ga pages ɗin, abin da za ku gani nan wurin shi ne steps uku. Step na ɗaya ka riga ka yi shi ka yi confirm. Step uku za ku gani. Step na ɗaya shi ne za ka sanya kuɗi, za ka yi funding wallet ɗinka a cikin wannan account ɗin da ka buɗe. So kuma minimum kuɗin da za ka yi funding shi ne naira 50,000. Akwai charges. Payment method ɗin guda biyu ne, akwai Paystack sannan akwai transfer. Paystack nan take instantly za a sa maka kuɗinka a wallet. Transfer kuma sai ka yi musu magana a channels ɗin da suka bada sannan su sa maka kuɗin. Kaman masu sai da data ne, ko dai ka yi using automatic funding ko kuma ka yi using
manual funding wanda idan ka tura sai ka tura receipt a yi confirming a sanya sannan a sanya maka kuɗin. So amma dai a shawarce ku using da Paystack kana gamawa nan take in sha Allah kuɗinka zai shiga. Amma kuɗi ƙarancin kuɗin da za ka sanya a funding kowane funding ne ko na farko ko ba na farko ba Naira 50,000 ne. Idan ka sa Naira 50,000 duka da charges ɗin da za a yi da tax ɗin su Google Ads ɗin da sauransu duka za a caje ka ne Naira 57,000 da ‘yan ɗigagga. Shi wannan yana da muhimmanci buɗe wannan account ɗin amma dai zan muku bayani da ƙarshe in sha Allahu. Yanzu shi wannan ne muku bayanin step 1 ko za ka sa kuɗi. Da ka sa kuɗi payment ɗin ya yi successful sai ka je step 2. Za ka ga an rubuta su daga nan wurin inda wannan wallet ɗin take. So step 2 da za ka je shi kuma za a ce ka yi activating account ɗin. Kana latsa activate zai juya ya juya sai ya activating. So idan ya activating idan ka koma can a email ɗinka, email address ɗin da ka sanya za ka ga wannan, za ka ga an tura maka da email daga Google Ads an ce ka yi verifying, ka yi accepting wannan invitation da aka yi maka saboda su wannan kamfanin za su tura maka da invitation na ka yi accepting Google Ads account kenan. So idan ka yi accepting sai ka ƙara dawowa nan shi ne wuri na ka je step 3 kenan. So idan ka latsa za ka yi creating, za ka sa budget ɗin da kake da shi. Already ka riga ka sa 50,000 so za ka iya ɗiban wannan kuɗi ko ka ɗibi 5,000 ko ka ɗibi 10,000 ka sanya ka creating account na Google Ads ɗin amma za ka yi creating account ɗin nan cikin wannan account ɗin inda nake magana. So idan ka yi creating za a baka ka rubuta budget ɗin nawa kana iya ka sa 10,000 ko ka sa 20,000 ko 30,000 in ma duka 50,000 ɗin da aka sanya ka sanya. Idan ma kuma can ga funding wallet ɗinka 200,000 ka sanya ko 250 ko fiye da haka duk za ka iya sanyawa a nan wurin ko ka ɗibi part of the money ka sa a budget ɗinka. Wannan kuɗin za a ɗibe shi a maida shi a budget ɗinka. A maida shi a can Google Ad ɗin da za ka yi. Bayan ka gama creating wannan budget ɗin za a tambaye ka email address da duk dai wasu sauran informations ɗinka da sunanka duk za a tambaye ka. Idan ka yi creating still Google Ad zai ƙara tura maka da email address. Idan ya tura maka sai ya ce ga shi wannan account ɗin ya yi inviting ɗinka kuma ka yi accepting ga shi inda za ka yi clicking ka yi managing account ɗin. So idan ka yi clicking kana yin clicking zai ɗauke ka ya kai ka Google Ads. So nan wurin amfanin wannan account ɗin shi kullum idan ka tashi in kana so ka yi running Google Ads ka zo ka yi funding wallet ɗinka. Idan ka yi funding can kuma za a ci gaba da cajen ka kuma da Naira za a caje ka ba da dala ba. Zan shiga Google account ɗina yanzu ku gani in sha Allahu. Bari in nemo shi. So kamar yadda kuke gani ga Google Ads account ɗina nan wurin lokacin da wannan shi ne invitation email da suka turo mana. Da ka tashi kawai za ka sa na accept invitation. So idan ka yi accepting in sha Allahu can za a ƙara turo maka da wani email na Google daga Google wanda za ka yi accepting. Za in ga idan an turo mani ko ko ina da buƙatar in duba wani email ɗin again because na buɗe guda biyu ne. So I'm coming please. Yawwa so kamar yadda kuke gani ga Google Ads sun turo mani da email address a wannan email ɗin because da wannan email ɗin na fara buɗewa so da na ƙara buɗe wani account sai suka yi min linking ɗin shi da wannan email ɗin. Kamar yadda kuke gani wannan email ɗin na farko an ce new standard user has been added to your Google Ads account. Sai kuma nan aka ce mani new user has been invited to access your Google Ads account. So kun ga that's why shi wancan email ɗin ba su tura min da invitation ba kawai ko kuma inda zan yi managing account wai suka turo shi a nan saboda wannan shi ne first Google Ad ɗin da na buɗe. So kamar yadda kuke gani wannan shi ne invitation ga inda mouse ɗina yake nan shi ne aka ce ma accept your invitation shi ne email na farko da Google za su fara turo ku. Idan ka yi accepting sai kuma email na biyu wannan shi ne email ɗin kun ga your manager account is now linked. Idan za ku lura ga Google Ads nan wurin ga logon su nan ga komai idan na yi scrolling ga inda aka sa manager account idan na clicking manager account zai ɗauke ni ya kai ni wannan Google Ads account.
To alhamdulillah kamar yadda kuke gani ga Google Ads account ɗina nan wurin, kun ga account ɗina na farko da na buɗe ga kuma na biyu da na buɗe. So idan zan je campaign za ku gani yadda aka caje ni da naira ba da dala ba. Kamar yadda kuke gani kun gani na sa budget ɗina shine wannan 1000 naira per day wannan kuma 2000 naira per day. Idan kun lura za ku ga NGN ba USD kuka gani ba. So wannan shine yadda za ku yi running ads da idan ku buɗe account inda za ku yi running ads da naira ku yi payment da naira. In kun lura ga installs ɗin da aka yi nan ga kuɗin da aka caje ni nan ga NGN nan wurin wannan cost per install kenan. Idan kuma nan kun zo kun lura ga yawan installation da aka yi na ads ɗin da na fara sanyawa. Idan kuka sanya ads ɗin suna da buƙatar su ɗan ɗau lokaci kaɗan sabida algorithm ɗin ya fahimci wannan ɗin. Kusan ko app kuka sanya ko kuma website ka yi creating kana da buƙatar ya ɗan ɗau lokaci saboda algorithm ɗin ya fahimci ina site ɗinka ya dosa ko kuma ina app ɗinka ya dosa. So wannan ni dai apps ne na yi wannan advertising a Play Store. So kuma kamar yadda kuke gani ga kuɗaɗen da aka caje ni nan wurin ga su nan wurin kuɗaɗen da aka caje ni gaba ɗaya. So wannan shine yadda za ka buɗe account ɗin da za ka yi na Google Ads ka yi running ɗin ads da su. Insha Allahu idan na samu dama kuma na ga kuna da buƙata duk kun mun comment cewa kuna da buƙata zan nuna muku yadda za ku yi running Google Ads ku yi creating campaign ɗinku yadda za ku samu optimization da yawa wanda Google Ads ɗin zai shiga sosai ya samu karɓuwa ta ko'ina ku yi optimizing ɗin shi da yadda ya kamata. Kamar yadda kuke gani shi wannan account ɗin na farko optimization ɗin shi ga ya nan 93.6 ga jiya ma yana 97. So ina so in duba in ga dalilin da ya sa ya ɗan rage. Wannan kuma shi da yake ban daɗe da sa shi ba shi kuma ga shi nan kun ga babu wani result da aka nuna mani. Idan kana so ka ga recommendations kana iya ka taɓa nan wurin ka ga me aka ce ka yi, me aka baka shawara sai ka gyara sabida optimization ɗinka yayi yawa. Optimization ɗin ana so daga wannan zuwa 100 ne. Kun ga wannan first optimization kun ga your optimization score is 93.6 da 93.7 ne. Yanzu za ku lura duk ga bayanin da aka yi ad group nan ga duk bayanin da aka yi mana idan na tsaya na yi viewing recommendations ɗin duk zan duba in ga ta ina zan gyara ga su nan kusan guda 4. So wannan shine yadda za ka buɗe account na Google Ads kuma ka riƙa biyan shi da naira. Wannan account ɗin yana da matuƙar muhimmanci especially idan kana so ka yi running Google Ads ko kuma ka taimaka ma wani ya running Google Ads. Amma ka tabbata kana da kuɗaɗen da na lissafa because kana da buƙatar ka sa daga naira 50,000 abin da ya yi naira miliyan 10. So kuma dama duk wanda ya yi tunanin yin advert yana da buƙatar a ce ya sa kuɗi da yawa. Idan ya sa kuɗi da yawa so insha Allahu zai samu saboda ba yanda za a yi ka yi running ad na kwana ɗaya ka ce za ka samu result ɗin da kake so. Aƙalla ka yi running ads na kwana 30 aƙalla ba kasara ba. So idan ka yi insha Allah za ka samu kuɗaɗen nan da yawa za ka samu result ɗin da ya kamata kuma ka yi amfani da shi kuma har ma ka yi farin ciki da shi insha Allah. So nan zan tsaya a ƙarshen bidiyon nan sai na haɗu da ku a comment section in ji idan kuna son in muku creating nuna muku yadda za ku creating campaign har ku samu optimization mai yawa kuma sannan idan an yi searching ɗinku a wurare da dama a Google sannan ku samu views abunku ads ɗinku ya hito sama saboda ba wai don taƙamar ka yi running ads ba ne ba. Idan aka yi searching ka zama kai ne na farko no dole sai ka yi optimizing ɗin sannan ka zama kaman wannan ne masu blogs ne dole sai sun sa keywords sun yi keyword research. So wannan shine zan tsaya a bidiyon daga nan a bidiyon nan insha Allah kar ku manta ku yi like ku yi comment sannan kuma ku yi sharing a group ɗinku. Wannan shine kaɗai supporting ɗin da za ku yi ma channel ɗin nan ku yi supporting ɗinta da subscribing, likes da comment insha Allah. Na gode ƙwarai da jimirin sauraro mu haɗu da ku a wata